ta Muhammadu Halabiya sosai Allahu akbar kabira rigiji karfi Allah baki babu na ubanda yaro kakan gida ta na gado na lafiya ba saura ke bari mu ga aikin da ke kuma na gado yaro ka karba da zango na ubada Allah sarki in ta kare na kare Allahu akbar kabira rigiji barci da gwamnati masu ado da alburushi rigiji barci da gwamnati masu ado da alburushi rigiji barci Allah sarki ko ga ya sai yana kallon ku yana da shadi ko ga yana kallon ku yana da shadi ko ga yana kallon ku yana da shadi Allahu akbar kabira Allah ya kare azuki da wadata akwai Allah sarkin daɗi da barawar ta kanna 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 Allah sarkin daɗi da barawar rigiji sauki jasawa ƙarshen wanka jasawa ƙarshen wanka jasawa ƙarshen wanka Allah sarki garin ƙare Allahu akbar kabira ya ce ku ci gaba da aiki ya ce ku ci gaba da aiki alƙur'an kowa da abin da ke zurge shi kowa sai ka kawo min da canjo ga shi zuba su can yan gudun yawa ka zuwa babban oga Allah sarki